Na tashi da safe nan naga an rufe sound din waka da nasa challenge na Fatima, kuma yan Nijar ne suke rahoton din wakar har aka rufe sound din, aka cire sound din. Fati Nijar shahararren mawaƙa a Najeriya ta koka akan yadda wasu 'yan Nijar suka saka ta a gaba suna rahoton akawun nata na TikTok wanda ya janyo akan cire mata sound ko kuma murya a duk wata waka da ta daura ta akan TikTok. Aka cire sound din. Nijeriyan 'yan uwana ya kamata ku gane ba za ku iya taɓa dakatar da ni akan waka ba, in dai akan waka ne ba za ku iya dakatar da ni ba. Duk a cikin labarin nan za ku yi cewa yanzu haka shahararren mawaƙin siyasa a jihar Kano Tijjani Gandu wanda mawaƙi ne na ƙungiyar Kwankwasiya da kuma siyasa jam'iyyar NNPP ya yi magana mai harshen damo akan ficewar Ali Jita daga cikin tafiyar tasu ta Kwankwasiya a makon da ya gabata. Dan Ali Jita ya tafi ai ba Tijjani Gandu ne ya tafi ba, babu dai daɗi amma dai ba wai 100% ba shi ba dan Kwankwasiya ba ne, kawai dai masoyin Abba ne. Jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna wani subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A kanun labaran mu kun ji cewa Fati Nijar shahararren mawaƙin nan da ke Najeriya ta koka ta kuma yi Allah wadai akan wasu 'yan Nijar da suke kokarin yin rahoton akawun nata na TikTok a duk lokacin da ta daura waka ko kuma challenge, kasancewar ta samu adawa da su ne tun lokacin da aka yi juyin mulki. Idan za ku iya tunawa shekarar da ta gabata, Chani wanda shine shugaban fadar shugaban kasa ta bangaren tsaro wato soja ya ji mulki da zababben shugaba Muhammad Bazoum, inda Fati Nijar ta fito ta nuna alhininta da rashin jin daɗi akan lamarin wanda ya janyo wasu 'yan Nijar suka tsane ta a sanadiyar wannan abin. Haka dai Fati Nijar ta fahimci ta samu matsaloli da wasu da yawa daga cikin ƙasar ta Nijar, ta zo ta yawa wannan shugaban da ya yi juyin mulki ya mayar da kansa shugaban ƙasa sabuwar waka domin karkato hankalin 'yan Nijar a gare ta su gano cewa ita masoyiyarsu ce. Amma fa wannan wakar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin wakar da Fati Nijar ta yama Bazoum shugaban ƙasar Nijar bata hana aka ci gaba da zagin ta a ƙarƙashin comment section ba idan ta ɗaura bidiyo, bata kuma hana aka ci gaba da rahoton account ɗinta ba daga hukumar TikTok, wanda ya janyo sukan rufe account nata gabaki ɗaya ko kuma su cire sound ko kuma waka da ta saka a cikin account nata. Yanzu dai Fati Nijar ta kira da duk wani ɗan Nijar da ya ji tsoron Allah ya bar ta yi rawan gaban hanci. Ta bangare ɗaya kuwa za ku yi cewa Tijjani Gandu shahararren mawaƙin siyasa a jihar Kano wanda ke waƙar Kwankwasiya da kuma Abba Kabir Yusuf wato gwamnan jihar Kano ya magana mai harshen damo dangane da ficewar Ali Jita. Tijjani Gandu da ya magana ne a gidan rediyon Freedom inda ya ce tabbas ba daɗi ficewar Ali Jita, amma fa Ali Jitan daman ba ɗan Kwankwasiya ne ba, shi dai masoyin Abba ne. Tijjani Gandu ya ce tabbas Ali Jita zai dawo jam'iyyar tasu ta NNPP, amma ba su yanke ƙauna a kansa ba. Karshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.